da bagare da mammala yau kara magana da ma da karar da ya zarce ingiza ko narabil hamisu sani benda lokacin mu yayi sai ya sata zo mu sauke nauyi kar mu yarda da mai san mayar mu bai yau narabil hamisu yau kara magana da ma kai sinawa ba mai musu ko narabil hamisu al'umar ma ne da binda mata su She jallara boya su sai Hamisu shine zai raba garda mu ne mai jallasar tare ya anya an ga mu ni kai ka an mani da binda na ce ku fito zabe ga ai kuma cancanta ita ga abi a fito aiki zai yi ba zai tauye haikin mu ba annara bala na sai Ibrahim wallahi da nufi sani Ahmad ke ma waka baka saba fara gaba ba yau kara bagarda ba Alhaji Alhaji Hamisu tarayya majalisa kai zamu ba yau gara bagarda ba Alhaji Hamisu tarayya majalisa kai zamu ba yau gara bagarda ma Bindawa da ma ne mulkin majalisa madau Alhaji Hamisu yau gara bagarda ma Alhaji Hamisu tarayya majalisa kai zamu ba yar sunan ka ubangiji buwaye gwanin mu kai ke da zamani da yau kara magana ba da fa mana rabana yau ma a yarda in samu abun miya honorable hamisu wakar dan sakar mu ce hada hamisu ruwan daraga maduniya na majalisa mu je da majalisa tarayya ma ne bindawa sun fadi kai za a ba yau kara magana ba Nabi manzo na rabo karalin kashi kamar haka yau gara magarda ma salati mara adadi sunan nabiyu ne sirrin daukaka honorable hamisu idan ka riga annabi ko za ka ja aya sai an bar maka na majalisa honorable hamisu gara shiri ka karbo mulkin majalisa kai za mu ba yau gara magarda ma shiga bai tuka na yabo ga jarumi mai san alawma yau gara magarda ma honorable hamisu ibrahim wanda shi ba ya hada ma honorable hamisu ya malikin majalisa an allah ya kai mu shi zai raba garda ma na majalisa duniya da ma kauyuka bindawa da ma ne sai Alhaji Hamisu mai san zamba ba yau gara magarda ma Alhaji Hamisu ba zai tauya kin mu ba yau gara magarda ma mun more rayuwa talakawa zai mulki ba kare ba honorable hamisu ko ta sama ba hamisu mu bar o wanda bai san darajar mu ba na majalisa mu kai ya zo gida ko je majalisar tarayya tana imamar haba yau gara magarda ma Alhaji Hamisu tarayya mara kwarkwata mara ga kwarra amma yan ce ya zo mana yau gara magarda ma honorable hamisu bindawa da ma ne aiki za yi mana honorable hamisu gyara za a yi da gaske ba wasa ba kun ji dai karshen magana na majalisa to mu fito ko ina bindawa da ma ne sai mai tsayin daka a can zamana yau gara magarda ma siyasar da bai tausayi yau dai za mu yi magana yau gara magarda ma ana karkashe rayuka ana cin kuɗin mu aiki ba a yi mana honorable hamisu tsayayyen ɗan takara mun same shi rabana a ya kawo mana na majalisa mu to Alhaji Hamisu ibrahim ba ne bindawa zai tsaya ya duba mana yau gara magarda ma ka jike gudu sa gudu yana akan hanya ta zuwa yau gara magarda ma wannan
ya bal Hamisu abun tallaka wa ka zama to inna honar bal Hamisu sabe bindawa mun fadi mulkin oko ya saka mun na gishirwa na majalisa jirgin kwasar al'umma ya danno mu bi shi sam karama budan da ba mazaya moro ba yau gara ba garda ba Alhaji Hamisu tarayya majalisa kai zamu ba to dan ma na kofar fito zo matsan da majirgin fito yau gara ba garda ba karshen zance na sani duk mai toya masa zai jure jirkito honar bil Hamisu ma ne mun kwashe gwagwar maya amma ayo mana juyin alkwato na majalisa bari ya waye mana ido ya bude mu zabe Hamisu raba garda ma ba mu gunga ba yau gara ba garda ba Alhaji Hamisu tarayya majalisa matsan da majirgin fito yau gara ma garda ma karshen zance na sani duk mai toya masa zai jure jirkito honar bil Hamisu ma ne mun kwashe gwagwar maya amma ayo mana juyin alkwato na majalisa bari ya waye mana ido ya bude mu zabe Hamisu raba garda ma ba mu gunga ba yau gara ma garda ma Alhaji Hamisu tarayya majalisa irin damuwar da mun ka gani a ƙasa yau gara magarda ma akwai matsaloli kwarai burin oshi idan na talaka ƙasa honar bil Hamisu Bindawa ku yi magana a canza a baiwa Hamisu majalisa na majalisa ne Hamisu mai gaskiya jirgi na fitan talaka raba garda ma kai zamu ba yau gara magarda ma Alhaji Hamisu tarayya irin damuwar da mun ka gani a ƙasa yau gara magarda ma akwai matsaloli kwarai burin oshi idan na talaka ƙasa honar bil Hamisu Bindawa ku yi magana a canza a baiwa Hamisu majalisa na majalisa ne Hamisu mai gaskiya jirgi na fitan talaka raba garda ma kai zamu ba yau gara magarda ma Alhaji Hamisu tarayya majalisa Bindawa da ma ne ban so mu bi dan da ba yau gara magarda ma da wanda idan ya zo za ji korafin mu ba wai ya rufe mu ba honar bil Hamisu sai kawo mana jami'a Bindawa da ma ne sai mun kulle da ba na majalisa sannan fanni ilimi zai gyara shi in ya hau da majalisa ba ma kai ci ba yau gara magarda ma kuma lafiya kowa ya bi mu ba za ya yi kai ci ba yau gara magarda ma talakawa magani kyauta za a ba su ba wai da koban su ba honar bil Hamisu ɓangaren sufuri Hamisu ya shirya tsarika a batun yanzu ba na majalisa ne rabon sai dai ka gani mu bugar kowan talaka Hamisu ba daɗin baki ba yau gara magarda ma ga sarakuna yau gara magarda ma hada da ubannin ƙasa mu haɗe guri guda sai mu yi magana honar bil Hamisu mai kyakkyawar gwamnati ita ce kaɗai ƙarshen wannan fitina na majalisa ma kan sai na mulki ake amma ga shi har yau sai barna ake ba daina ta ba yau gara magarda ma Alhaji Hamisu tarayya majalisa ga sarakuna yau gara magarda ma hada da ubannin ƙasa mu haɗe guri guda sai mu yi magana honar bil Hamisu mai kyakkyawar gwamnati ita ce kaɗai ƙarshen wannan fitina na majalisa ma kan sai na mulki ake amma ga shi har yau sai barna ake ba daina ta ba yau gara magarda ma Alhaji Hamisu tarayya majalisa gara bagar da
tsayayya majalisa kai za mu ba yau gara bagardama Alhaji Hamisu tarayya majalisa kai za mu ba yau gara bagardama Alhaji Hamisu tarayya majalisa kai za mu ba yau gara bagardama Bindawa da mane mulkin majalisa madau Alhaji Hamisu yau gara.